Ka taɓa ganin mutum yana murmushi amma a ƙasan zuciyarsa akwai wani sirri da yake ɓoyewa? Not every smile is a sign of peace. A ilimin psychology, mutane da yawa ba sa nuna ainihin abin da suke ji. Suna sanya abin rufe fuska (masks) domin kare kansu daga raini ko tausayi. Wasu suna dariya ne kawai don su ɓoye raɗaɗin da suke ji. Suna nuna ƙarfi a waje, but deep inside they are exhausted. Me yasa suke haka? Domin mutane suna tsoron a gane rauninsu. Suna son duniya ta yarda cewa suna da control a kan rayuwarsu. Gaskiyar ita ce, ba duk murmushi ba ne farin ciki, kuma ba duk shiru ba ne rashin magana ba. Silence is often a lone cry for help. Wani lokacin abin da mutum yake buƙata ba shawara ba ce, kawai yana son wanda zai fahimce shi ne ba tare da ya yi masa hukunci ba. Be kind to everyone. Ba ka san kalar yaƙin da suke yi a ɓoye ba. Allah ya ba mu ilimi mai amfani duniya da lahira.